الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. بارك الله فيكم جزاكم الله خير. A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin. Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka. Kuma ya kamata a ce ku zo a muku guran bawul domin ku ba da sahihin labari. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina iyayena mata masu shirin yin aure. Mun tanada muku ingantattun magani. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyi infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntube mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Medile ta sabuwar gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Sauro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way, gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rono Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Trois Esteve, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke kasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.